sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan littafi na ko ruwa na gama baki wanda Hadiza Isiyaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq ni ce nake karanto maku a wannan tasha tamu ta Lovely TV. Kuma muna sanya maku shi a kowace ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. To idan za ku tuna a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Jummai na jin shigewar mahaifiyarta Asabe ta ɗago kanta ta yi jingim ta karkara ta miƙe duk da juwar da ke kwasarta bata tsaya ba sai da ta je tsakar gida inda suke kafe turmi ta zauna a kan shi. Sai da ta ji juwar ta ɗan sake ta sannan ta ɗauki buta cike da ruwa ta nufi banɗaki. A can ma sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta fito ta yi alwala ta nufi ɗaki. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Asabe za ta yi ruku'u kenan ta ga ta shigo, ai kuwa ta fasa yin ruku'un, ta shiga tafa hannu gami da gyaran murya. Bangare ɗaya kuma hannunta na nuna ƙofa alamar ta fita. Ido kawai ta limshe tare da haɗe wani abu da yake taso mata a zuciya sannan ta juya ta fita. A daidai ƙofar ɗakin ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta kabbara sallar anan. A masallaci kuwa duk yadda Malam Ahmadu ya so binne wannan damuwa a ran shi sai da ya kasa kasantuwar shine limamin garin da ƙyar ya iya jan mamuraka a farko, sauran raka'o'in kuwa sai dai ya jawo ladan gaba shi kuma ya koma baya. Ba abin da ke cikin zuciyar shi sai yanda aka yi har cikin Jummai ya kai wannan lokaci ba tare da sun sani ba, da kuma yanda za su yi da shi ba tare da asirin su ya toni ba. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya koma gida, yana shiga ɗakin shi yake shingida ƙasan babbar darduma da ke shimfiɗa a tsakar ɗakin, sannan ya tada kanshi da matashin kai. Asabe na ɗakinta tana ta saƙar zuci ta ji shigowarsa, tana fitowa ta nufi wurin da suke girki ba tare da ta kalli Jummai da ke zaune ƙofar ɗaki ta haɗe kai da gwiwa tana ta ajiyar zuciya ba. Tarar da ke cikin kwando ta ɗauka ta kife tuwon da ke cikin ɗan kwano a kai, sannan ta ɗora kwanon miya ta ɗauka ta nufi ɗakin shi. Bayan ta aji ta ɗan rusuna saitin fuskar shi, ta ce ga tuwon nan malam. Idanun shi da ke rufe ya buɗe ya kalle ta, ya ce ba zan iya cin tuwon nan ba Asabe. Cike da damuwa ta zauna gaban shi, lokaci ɗaya kuma tana kallon abincin ta ce cikin sigar lallashi, to idan baka ci tuwo ba me zaka ci malam? Dan Allah ka daure ka ci ko kaɗan ne. Murya shi kamar zai yi kuka ya ce wallahi ba na iya ci ba Asabe, ki ɗauke shi kawai. Shiru ta yi haɗe da tagumi, idanunta na fitar da ƙwalla. Zuciyar shi cike da damuwa ya tashi daga kishin gidan ya jingina bayan shi da bango ya ce ba cikin yarinyar nan ne abin mamaki ba Asabe, yadda aka yi har ta kai wannan lokacin ba tare da wani ya lura da shi ba shine abin mamaki. Ta ce bayan da ta share hawayen da suka gangaro mata a kumatu. Malam yaran yanzu ne fa, duk wayan iyayensu wani lokacin nuna musu suke sun fi su. Malam Ahmadu ya amsa wa Asabe da haka ne. Shawarar yadda za a ɓoye wannan al'amari kada wani ya sani suka shiga yi, aka ce a kai ta birni gidan yayar Malam Ahmadu. To mutanen unguwar duk sun san bata yi aure ba, don haka za a gane. Asabe ta ce to ko gidan uwan za mu tura ta, wadda ita kuma kanwa ce a wurinta da ita ma take aure a birni. Ya ce ba tana da kishiya ba? Ta ce ya ce to ba za mu kai ta can ba. Ta ce to yanzu malam haka za mu zauna da wannan bala'in har asirin mai tona a gari, da muddin mutum ɗaya ya sani to sai kowa da yake garin nan ya sani. Malam Ahmad ya ce to ya za mu yi Asabe, kaddara ce tunda ta same mu dole mu ɗauke ta. Ai sai ta da fiddo kukan da ta makale a zuciyarta, har cikin ran sai rika jin kukan, sai yake jin shi ma da yana da ikon yin kukan da zai yi. Cikin raunanniyar murya ya rika lallashin ta ya ce ki daina kuka Asabe, idan kuma kina da wata hanyar da za mu bi ba tare da asirin mu ya toni ba sai ki faɗi. Ni dai tsoro na Allah, tsoro na mutanen gari su ji wannan labari. Ko da jin haka sai ta tsagaita kukan ta ce asibitin birni za mu je a cire mata shi, ita ce kaɗai hanyar da asirin mu ba zai toni ba. Ya girgiza kai tare da cewa subhanallahi. Zubar da ciki da yake kamar tafi karfin shi sai ta shiga matsa mishi har dole ya amince. Cike da zumuɗin zuwa asibiti ta fito ɗakin hannunta ɗauke da tiran tuwon dan ya kasa ci sai fura da ita ma ya sha da kyau, inda ta bar Jummai nan ta same ta. Yunwa ta sa hawayen da ke fita a idanunta sun kafe, sai dai kukan zuci dan ko lashe Asabe bata ba ta abinci ba. Tana jin yadda dan cikin ta ke bulayi, alamar shi ma yana buƙatar abin tabawa. Ba tare da ta ce mata komai ba ta wuce ta kimtsa wurin, sannan ta rufo gidan ta dawo ɗaki ta kwanta.
sai da kusan awa 2 da shigar ta ɗakin Jummai ita ma ta shiga har ta yin ƙura za ta kore ta wata zuciyar ta ce ta kyale ta. Haka wannan dare ya shuɗe ba tare da wani daga cikin su ya rintsa ba. Asali ma duk kagara suka yi gari ya waye musamman Asabe da ta zaƙu su je asibiti a zubar da cikin. Suna tashi da asuba ta dubi Jummai cike da tsana ta ce sai ki shirya za mu je asibitin birni a zubar da wannan shegin da ke jikinki. Ras gaban Jummai ya faɗi don ta ji ana cewa mutuwa ake. Wani bangare na zuciyarta ya ce ai gwara ma ki mutu da dai wannan rayuwar mara amfani. Tana kuka ta je ta jawo ruwa a rijiya ba tare da ta dafa ruwan ba ta yi wanka da shi, duk kuwa da jin sanyin da ke gare ta, ko da yake yanzu duk wani abu na jin daɗi zuciyarta ba ta muradinsa. Haka ta fito tana ta rawar ɗari ta shige ɗaki ta shirya. Asabe ma ruwan da za ta dama koko ta ɗiba ta yi wanka. Tana fitowa ta dama kokon ta sallami kowa banda Jummai, duk kuwa da ta zuba mata nata. Jummai na gani kowa na kalaci banda ita, sai dai ta sa hannu ta goge hawayen da ke malala a fuskarta. Karinta Bashir na gani ya miko mata nashi kamar ya san kukan me take. Ga nawa ki sha yayi Jummai. A daidai lokacin kuma Asabe ta shigo. Ai kuwa ta daka mishi wata irin tsawa da sai da ya kusa barar da kokon. Haka duk suka yi kalaci banda Jummai bayan sun gama suka fito tsaf cikin shirin tafiya asibiti. Malam Ahmadu da shi ma ya shirya ya dubi Asabe ya ce duk kun yi kalaci dai ko? Ba tare da ta bashi amsa ba ta shige daki don ta san Jummai ba ta yi ba. Ya mai da tambayar ga Jummai ta girgiza kai da cewa a'a, sai da ya ajiye zuciya sannan ya ce je ki yi kalaci. Ta sake girgiza kai ta ce na ƙoshi baba. Ba tare da ya sake mata magana ba ya je ɗauko kokon haɗe da biredi ya bata don ya ga alamar yunwa a tare da ita. Ba musu ta karɓa tun da ta kafa kai bata janye ba sai da ta shanye kokon. Biredin kuma ta miƙa ma Bashir, ai kuwa ɗan da ke cikin ta yi ta juyi alamar ya samu abinci. Asabe na fitowa ta wurga mata harara ta ce munafukar banza, sai kawai Jummai ta sadda kanta ƙasa. Yaran gidan aka tura su makarantar boko da yake ƙauyen suna da makaranta, su kuma suka kama hanyar tasha. Suna isa mota ta tashi sai birni don dama cikon mutum 3 ake jira. Mota na aje su suka nufi General Hospital. Daga shigarsa Asabe ta ga wata nurse cikin fararen kaya ta tsaida ta tare da mata tambayar don Allah likita wani bangare ne ake zubar da ciki. Wani mugun kallo ta watsa mata, sai da su duka suka sha jinin jikinsu. Likitar ta ce aka ce miki ana zubar da ciki a nan ne da za ku zo? Asabe ta ce to wani asibitin ake zubarwa? Nas din ta ce ban sani ba. Tana faɗin haka ta yi gaba ta bar su a nan. Malam Ahmad ya ce ki riƙa bin komai a sannan Asabe. Ta yi shiru don ta tsorata da wannan nas din. Cikin asibitin suka karasa, duk wanda suka gani da fararen kaya sai sun tambaye shi don a zaton su duk mai farar riga likita ne. Haka suka baro asibitin nan ba tare da sun samu abin da ya kai su ba. Asali ma sai ɓacin rai da suka fito da shi don kusan duk wanda suka tambaya ba wanda ya gaya musu magana mai daɗi. To masu sauraro bari mu dakata a nan sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa da zabar mun ɗora sabo.